Yau kuma bako muka yi dangin mahaifinmu, sai mahaifina ya kira ni ya ce, Elnas, wannan ɗan uwanka ne, sunansa Ibrahim, amma saboda rashin jinsa ana masa lakabi da karauniya, ya addabi mutanen garinsu. Shi ne ɗan uwana ya ce ya dawo wajena domin ku ci gaba da rayuwa tare, ko zai gyara ɗabi'unsa. Na ce ba komai baba. Sai na dubi Ibrahim na ce tashi mu shiga ciki ka ajiye kayanka. Ya biyo ni muka shiga cikin gida. Bayan wasu awanni sai mahaifina ya kira ni ya ce, ina so zan aike ka bayan gari, ka je ka tsinko mu wannan ganyen da ka taɓa tsinko min, domin na ji yau ma bayana yana mun ciwo. Na ce to ba damuwa. Na juya zan tafi sai ya ce to ku je tare da ɗan uwan naka mana, shi ma ai ya ga wajen saboda gaba. Sai na ce to ba komai mu tafi. Muna cikin tafiya sai muka ci karo da wani saurayi da budurwa suna rikici a tsakaninsu na soyayya. A daidai wannan lokaci sai saurayi ya kwaɗa wa budurwa mari. Kafin na ankara, karauniya ya tafi da gudu ya je ya samu wannan saurayi, shi ma ya dalla masa mari. Kawai sai budurwa ta rike baki ta ce, malam ina ruwanka, wannan abin da muke tsakaninmu ne, me ya kawo ka ciki? Buɗan bakinsa sai ya ce, bayi da hankali ne kina mace yake marinki? Sai ta ce ina ruwanka. Nan take budurwa ta gaura masa mari, shi ma saurayi ya ƙara gaura masa mari ya cakwame sa. Na shigo da sauri na ba su haƙuri, na ce dan Allah ku yi haƙuri, bai zaci tare kuke bane. Suka yi haƙuri, saurayi yana ciza baki sannan suka juya suka tafi. Mu ma muka ci gaba da tafiya. Na ce masa nan fa ba inda ka baro bane, ba komai bane ake saka baki ko a shiga. Muka ci gaba da tafiya, muka iso wannan bayan garin. Na nufi inda wannan ganye yake ina ƙoƙarin tsinka, shi kuma ya wuce ta gabana. Bayan na gama tsinka, juyo wanda zan yi, me zan gani? Ai sai na ga Ibrahim a gindin wata bishiya da wata ƙwarya a hannun shi yana cin abinci, hankalin shi a kwance yana limshe ido. Hankali na ya tashi, na ce ina ka samu abinci? Cikin ko in kula da jin daɗi ya ce min a wajen ya gani. Na sake baki ina kallon shi yana gama cin abincin nan. Me zan gani? Ai sai na ga Ibrahim ya ɓace, kayan shi ne kawai a zube a waje. Hankali na ya tashi, na yi kaman zan gudu, sai na ji muryan shi yana, dan Allah ka taimaka mu, kar ka tafi ka bari. Muryan shi nake ji, ba na ganin shi. To shin masoya na, abokai na, me ya kamata ne? Domin Ibrahim fa amana ne a wajen mahaifi.